Abdul. Ya yau din da kwana biyu. Ai na ganka so busy kana. Ka bari ai abubuwan ne da yawa ne har ka ban tsoro ko na taɓa din da. Ya labari. Wallahi normal sai godiya. Na samu waje mu zauna mai. Okay mu shiga da cikin ko. Normal ne mu je ka san abubuwan ne. Baka da wani matsala sai fresh kawai kake kayanka. Kai abokina ai ba abin da zan ce wa Allah kawai sai dai godiya. Gaskiya. Na ji daɗin haka. Gaskiya abokina ina taya ka murna. Ba karamar sa'a kai ba da har Hamida ta zabe ka a matsayin miji. Gaskiya ina taya ka murna. Amma abokina gaskiya a zahirin gaskiya da ban yi nasara a wannan lokacin ba. Ba na tunanin zan iya ƙara kula wata ƴa mace a matsayin wadda zan aure. Wani irin magana kake haka kamar wanda aka taɓa yaudara? To ai ko da yake baka san me ya faru ba. Gaskiya zan so ka bani labari. Dan ina baka labarin yarinyar nan sai da ta tattara mu wajen mu shida ba tare da na sani ba. Ni ina sa ran ni kadai ne an kai kudin aure na an kai har sadakin ma zan ce ma an bayar. To kawai muna zuwa ranar ɗaurin aure kawai ba sai na ga mutane shida ba. Wai kowa da abokanansa da wai goro da alawa na ɗaurin aure. Wai ashe yau daren mu ta shirya yi yarinyar nan. Me yake so nake zama Hamida? Me yake so ki zama? Me yake so ki zama da mutane ne? Me nufin ki na turo samari har guda 4 cikin gidan nan neman auren ki? Ku yi haƙuri kawo. Tabbas na san wannan rana za ta zo kuma na shirya zuwanta. Na shiga uku. Hamida, me yake dame ki ne? Me kike so ki zama? Mama Najib shi kadai nake so a cikin su. Kuma shi kadai na ijiye a zuciyata a matsayin mutum da zan aura. Sabir, Nazir da kuma Nura duk tsari ne na cimma buri akan marigayiya Minat. Wace ce Mina? Minat wata baiwar Allah ce da ta rasu shekara 2 kenan yanzu da suka wuce. Wannan shine labarin Minat. Tunda na samu labarinta, tasoyinta gaba ɗaya ya kama ruhina. Na sha alwashi a cikin raina. Zan yi ƙoƙari duk yadda za a yi don ganin na idda mata nufinta a kan samarin da suka dinga miƙa mata soyayya ba ta karɓa ba. Domin na san in Allah ya haɗa mu da ita aljanna za ta yi alfahari da ni sosai. Gaskiya Hamida, ban taɓa sanin ke wata sakarya ce, mahaukaciya, mara tunani irin yau ba. Me kike so ki zama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamida baki kyauta mana ba, sannan baki kyautawa kanki ba. Yanzu da wanne ido zamu kalli wa'annan mutanen, sannan kuma da wanne ido zamu kalle su mu fahimtar da su abin da yake nufi. Kin zuba mana da mutunci, kin cutar da kima da darajar wannan gida. Ku yi haƙuri ku yafe min. Wallahi ban san cewa kuskure ne na aikata ba, ni tunani na daidai na aikata shi yasa. Ki wannan baki. Ai da man tintini jikina ya bani. Kika ce min ƙarya ne kika ƙaryata mini fata. To yanzu gashi Allah ya tona asirin ki tun ba a je ko ina ba. Yanzu me zaki ce wa mutane? Hamida, ki san wannan. Allah baya yafa haƙƙin wani. Sai wani ya nemi wani ya ce ka yafe min sannan Allah zai yafe. Ki gaggawa neman bayan Allah nan ki nemi yafiyar su. Wallahi sannan ubangiji zai yafe miki sannan zaki samu zaman lafiya a rayuwarki. Ki guji haƙƙin dan adam Hamida. Gwara haƙƙinki da ubangijinki Allah Gafurur Rahimu ne, in kika roke shi zai yafe miki, amma haƙƙin wani masifa ne. Sai wani ya yafe Allah zai yafe. Shashashar banza. Nagode mama. Insha Allah zan je na nemi gafarar su. Ko da ku za su yi min wulakanci ne kowace iri, ko da ma kashe ni za su yi, ni zan je in roƙi gafarar su. Allah ya miki albarka. Amin amin ya Allah. Haka ake son mutum ya jajirce akan abin da ya sa a gaba. Ki kiyaye. Insha Allah. Nagode kawo. Gaskiya abokina wannan babban nasara ce. Allah tana da wani hadisi da ake cewa ba a saran mumini sau biyu a rami. Gaskiya abokina shawara ɗaya zan baka. Duk da na san
baka da kula-kulan 'yan mata. Amma kaga daga lokacin da aka ce an sa mutum lokacin aure, to fa za ka ga 'yan mata kala suna ta kawo masa kai. Haka ga zalika ita ma yarinyar za ka ga samari suna ta bullowa ta ko'ina. Za ka ga Allah zai ta kawo su da dama, amma kuma sharrin shedan ne. Kai, amma abokina na gode kwarai da gaske da wannan shawarar da kake bani. Duk wanda ya same ka a matsayin aboki gaskiya zai yi alfahari. Domin babu abin da kake so in banda kawai ka rika nuna min hanyoyin da ya dace mutum ya bi da rayuwar shi domin ya tsira. To amma abokina a kawo mana shayi mana. A kawo, a ce masu kawo. Shine kawai sai mu dan tuna mu mutum ko. Dan kawo mana shayi mana. Hakika kasancewarka tare da ni ya ishe ni farin ciki, Umar. Menene abin da yasa duk sanda na ayyana zan furta wata magana kike riga na furtawa? Da soyayya na magana, Umar, da ta faɗa da bakinta ka iya ta sosai saboda ka cancanci yabo a fannin soyayya. Amma tunda har ba ta magana, ni ce zan wakilce ta na faɗa maka ka iya soyayya. Kai makura ne, Umar. Ni kana nan na san kasancewa ta masoyinki babba alfarma ce a gare ni. Alfarma ce wadda ba kowa Allah yake bawa ba. Ina ƙara godewa Allah da ya bani. Alaikum salam. Ya ma'abociyar kyau da ƙawa, ya ma'abociyar iya tafiya, ya kyakkyawar mata ta duk duniya. Ina mai fatan cewa zan iya samun amsar abin da nake tambayar ki. Ai ba da ban wannan sallamar da kai ba. Da ka tabbata cewa ba zan zauna in saurari wa'innan ƙananan maganganun naka ba. Domin shi so Allah ne yake dasa shi a zuciyar da ya so, sannan kuma ya dasa ƙiyayyar wanda ya so a zuciyar wanda ya so. Kaga, dan Allah bana da buƙatar jin waɗannan ƙananan maganganun naka. Bari ka ga tafiyata. Kinga. Ali? Lafiya ƙalau tare da naka. Na gode sosai Nazir. Ka damu ai lokacin ka ne. Allah sarki, kana tuna min wata rayuwa a baya Nazir. Okay. No, a'a, kaka damu, ba matsala. Sai na fito kenan. Okay, ta shi kenan. Barka da zuwa. Ba na amsa. Me yasa za ka mai biyan bayan ta? To ki haƙuri. Wallahi zuciya ta ce da idanuna suka kasa haƙuri sai sun zo ga kyakkyawan fuskarki. Amma ka kyauta na ji daɗi sosai, na gode. Ka samu nina. Ni ma na gode sosai.
Jamilu kwana biyu ka ɓuya ba a ganin ka. Nina, ai haƙuri Nina. Kin san mutumin naki ne ba wai koyaushe ya cika kirki ba. Wallahi wani lokacin ma sai dai kawai in neme shi a rasa. Ban san ya zo ba. Yanzu dai ya mutan gida. Kowa lafiya wallahi. To masha Allah. Tunda mun zo ya kamata mu zo mu koma. Da hankalin ka yanzu ya kwanta ba? Gaskiya ne. Ga alamun nutsuwa ta bayyana tare da kai saboda gaske to je ka ai gani nan ko tunda dai ba za mu sallama gaban ka ba. To shi ke da sai an jima mun gode. Za mu tafi. Na ka tafi? To shi ke Allah ya kai mun kai lafiya ya damu da kai lafiya. Na gode sosai. Okay, bye bye. Babu abin da zan ce muku sai dai in ce muku ku yi haƙuri. Karɓi kaddara yadda ta zo domin ni ma babu yadda na iya dole ita zan karɓa. Ke? Ban da tsimi ban da dabara. Wai ke daman Hamida duk irin soyayyar da kike nuna mani yaudara ce? Ki ta wani karye-karye da kisisi na? Ka yi haƙuri. Ka bata. Bata ta ci mutuncin mutane ta ci mutuncin mu kawai kin mu kara zube. Dama haka ne ai. Mai mutunci ne ke ganin mutuncin masu mutunci. Ka yafe mu. Yayi. A wannan yarinyar ta fi karfin mai wahala ce wallahi. Hamida. Na'am. Ke mayaudariya ce. Na sani. Maci amana ce kuma butulu. Na karɓa haka nake. Mai wahala ma ai ta wuce butulu mai wahala ce ke wallahi. Ai duk wani abu cutarwa za ka yi. Wannan shine masoyina. Wannan ne wanda zuciyata ta yarda da shi. Kuma shi nake so kuma shi zan aura. Dan gashi ne fa me zaki da wannan banda ma? Babu komai haka nan nake son abina. Ina za ka? Ba ku tsaya kun ji ranar auren ba fa. Rabu da su. I love you. Yanzu mutane na tunda duk abubuwan nan sun rikice. Zancen wani kishi da wadi ya kare yanzu wannan yarinya kuna gani haka zamu batta ta ci banza kenan. Ta fa mugun yaudare ni fa. Ta samu ni soyayya ta dan baka ji irin yanda nake jin takaici ba yanzu. Ai ba zai taɓa yiwuwa a ce duk wannan abubuwan da ta yi mana da wahalhalu da ta saka mu a ce wai mu kyale shi wai ya taɓa abin ba zai yiwu ko ba haka ba. Allah idan har ba mu ɗauki mataki akan wannan yarinyar ba za mu tashi a wawaye susaye ko dan gaba dan ta kiyayi wa wasu irin waɗannan halayya da waɗannan ɗabi'un ya kamata mu ɗauki mummunan matakin da za ta gane cewar da bar taɓa yi mana wannan abin ba. Ka ji magana hankali. Ka ji ni ka san ko yanda zuciyata take tafarfasa a irin wannan lokacin duk fa ban san da ku ba ashe ku ma duk ta anshi abin duniya a hannu. Ni ina da mafitar da ya kamata ni. So shi kanshi wancan gayin da take ikirarin cewa za ta aura shi ma bai kamata mu kyale shi ba. Wannan dan gashin ko? To me shawara? Bashi ina ganin zan tuna da. Sai ka kwamushe shi? Shine abin da ya dace. Ni ina da mafita. Me mafita? Kuma mafitar da zan bayar ita ce mafi a'ala da idan har muka ɗauki wannan hanya za mu rama abin da ta yi mana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dukan ku danna. Barka da ya kai. Lafiya? Yafiya na zo nema. Malam ka daina wani kunu. Wa kai wa laifi a cikin mu ka zo neman yafiya? Duk wani abu da Hamida ta aikata muku ni ne sila. Domin ni ne wanda na bata me ku yi hakuri dan Allah ku bari in ga muku bayani ni ne wanda na bata kwangila akan abin da ta aikata muku. Sai daga baya nayi tunani na gane cewa na cutar da rayuwar ku. Shine yanzu nazo in nemi yafiya a dan Allah dan Annabi ku taimaka ku yafe mu. Kai dan Allah dan duk cikin mu nan da kake gani kowa zai yafe maka. Ni ba zan yafe maka ba. Kuma kai ma ba zan kyale ka ba tun da yanzu ka shigo. A yi haƙuri tsaya ka ji abokina duk wanda ya ladama ya tuba ai yana da kyau a kyautata masa kuma duba kana ganin yanayinsa ya riga ya tuba sosai tuba ne ni dai ina ganin daga bangare na yafe maka. Wato shi isa aka ce zuciyar musulunci daban take wallahi daga zuwansa gurin nan yadda zuciya ta yanke cewa murɗe masa wuya mu kashe shi kawai Allah ya sauƙaƙe zuciyata
alhamdulillah. Ka san an ce duk mutum a rayuwa idan ya laifi ne yafiyar ka kuma da kansa ya kawo kansa ya nemi yafiyar ka to Allah subhanahu wata'ala ma zai yafe maka idan ka yafe masa. Alhamdulillah ni dai na yafe daga bangare na. Dan haka zan huce ni. Yafe masa. To shikenan ni ma ta bangare na tunda ya riga ya ambaci ma'aiki na yafe kuma har zuciyata shikenan sai mun haɗu. Shawarar da zan baka ni ma kafin in baka a nan gurin ka dore akan tuban da kake ta yi kana ta neman gafarar Allah subhanahu wataala insha Allah saboda haƙuna da zunufai da ke kanka na al'umma da ka ɗauka Allah gafurur rahim ne babu zunufin da Allah baya yafi kai ta neman gafarar ubangiji